Manya-manyan 'yan ta'adda sun dasa bama-bamai a kan hanyar zuwa Zamfara. A Najeriya ana can ana ƙoƙarin tantance adadin fashewar wasu bama-bamai guda biyu da 'yan ta'adda suka dasa a kan hanyar ɗan Sadau zuwa Gusau a jihar Zamfara a yau. Bayanan da aka samu sun nuna cewa mutum 11 ne suka rasu a fashewar, amma hukumomi sun ce yawan mutanen da suka mutu bai wuce mutum 7 ba. Ana dai zargin wannan wani sabon harin ramuwar gayya ne da 'yan bindiga suka ƙaddamar game da kisan da 'yan sa-kai suka yi wa wasu 'yan bindiga a makon jiya a yankin. Yanzu haka ana can cikin jimami da dakon sauraron tantance waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka jikkata. Yadda abin ya faru, wani mutumi a yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya yi wa BBC cikakken bayani game da afkuwar wannan lamari. Da mutumin yake ba wa BBC labari ya ce wasu mutane sun bi ayarin sojoji da motoci zuwa Gusau. Kawai sai bam ɗin ya tashi, wasu babura da suka hau kan bam ɗin nan take suka tarwatse. Aƙalla an rasa mutum 5 nan take. Da wata mota ta taka bam na biyu, ita ma wannan mota bam ɗin ya tashi da ita. Yayin da akwai wata mata a kusa da motar, Allah ya sa kwananta na gaba. Sai dai mun tattara bayanan gawawwaki aƙalla mutum 11. Da kuma waɗanda suka jikkata suka ji munanan raunuka. Ya ƙara da cewa dama tare ake tafiya da rakiyar jami'an tsaro. Lokacin da bam na farko ya tashi sai 'yan bindigar suka dawo suna harbin mutane. To cikin yardar Allah dama akwai tankar sojoji kusa da wajen, sai suka fara ba ta kashi tare da 'yan ta'addar.